So, labarin namu na yau. Akwai wani saurayi da budurwa haka sun dau akalla shekara 1 2 har zuwa 5 suna soyayya. Kowa ya san su kunce kowa sun san su a unguwan nan suna soyayya saboda ana kyautata zaton ma aure za su yi ita haka ta samaranta wato budurwar cewa aure za su yi so shi ashe a gidan su dokar gidan su ce maman sa ita take zabar musu matar da zai aura ma'ana kabilar da za su aura yaran su kenan sai zamanto shi ya san ba zai aure ta ba amma shekara 5 suna soyayya abokansa ma sun san ba aure ne zai shiga tsakanin sa ba sun sha gaya mai cewa irin gaba sanar da ita before it's too late for all of them for her in particular sai ya ce a kada a damu ai idan lokaci yayi za ta sani har ya kai ga an dau kaya an kai can gidan da matar da maman ta yi mai wacce zai aura an kai lefe an kai waye har an yi fixin ranar aure so bata tashi sani ba irin magana da ya zama to kamar rumo ana dan ji an aje anan aje sama sama a cikin unguwa saboda kowa ya san su so sai ya zama to an dawo daga kai kaya sai irin ka san da irin yan tsegumi na kan laye yan unguwa labari da ya girmama yawa aka zo aka same ta aka ce ke mun ji labarin fa wane an kai kayan sa har an sa aure ba rake bane ba so she was shocked and she was a little bit skeptical about magana sai ta ce kai ba haka bane ba sai da ta tabbatar an kawo katin auren shi da komai ya fita daga nan take sai ta fadi a takaice ya yaudare ta nan take ta fadi ta suma daga nan labari ya sha bamba ai dole kun ji fa me kin ta gaskiya to hashtag isa kai wannan labarin bai ba ga nan hashtag mai yaudare to sarauniya ke kuma fa kai wannan labari ai ya taba mun zuciya mofi saboda an taba mata yar uwar ki ko wannan gaskiya ne abun ya zafafi ni hashtag dolo kun san me yasa nace masa dolo me yasa saboda kun san idan yana da wayo zai tuna cewar yana da kanne mata sai haihu sai haifi ƴaƴa mata yayin da aka yi musu haka ya ziji kwarai kuwa to ai abin da mafi akasari maza ba sa anyways wannan topic ne on its own MK hashtag dina ba zai wuce in kira gayan da hama goba saboda magana ta domin Allah da harka ta yaudara ko ba ya soyayya ba tana da zafi kwarai kuwa saboda haka hama gozan kira shi namiji ne faɗan uwanka duk da haka to an ga gaskiya ba za a faɗa ba gaskiya ta zo shine magana hama go to wannan shine ya kai mu ga next topic ɗinmu na wannan shiri wanda za mu tattauna a kai yaudara wai shin tsakanin mata da maza suwaye suka fi yaudara